ba kai subscribe ba idan baki subscribe ba to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka dora sabon dauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci. Yanzu Hamisu Breaker ya bayyana abin da ake yadawa na soyayya tsakaninsa da 'yar gidan Ali Nuhu wato Fatima Ali Nuhu, kamar yadda za mu sa muku bidiyon nasa ku kalla da abin da ita ma 'yar Ali Nuhun ta ce. Ga bidiyon ku kalla. Asalin page ɗina duk abin da ya zama kwalla wani za ka gan shi da kawai kala zan ce kamar blue kenan ba shi ne za ga a Instagram duba za ka ga blue dan ka duba YouTube ɗina kuma za ka ga wani jiko shi ne asalin nuna za ka gan shi da alamar su akwai karan kwance shine slash ba Hamisu Breaker Dorai duk inda ka duk abin da ka je amma YouTube dina Hamisu Breaker ne kawai Hamisu Breaker amma sauran kuma duka Hamisu Breaker Dorai yanzu ka yi mu jojo mu to kamar yadda kuka ji dai Hamisu Breaker na farko wannan wajen da ya je wani taro ne inda aka gayyace shi inda ya yi performing ɗin waƙoƙinsa, inda a ciki aka tambaye shi tsakanin soyayyarsa da ake yadawa da 'yar Ali Nuhu. Wasu ma sukan ce an kai kuɗi aure ne ya rage, inda ya bayyana cewar shi ma kawai ji yayi ana yada wannan batu. To kamar dai yanda shi ma Hamisu Breaker ya bayyana hakan, ita ma 'yar gidan Ali Nuhu ta bayyana wannan batu a shafinta na Instagram, inda ta bayyana cewar ita kanta bata san da wannan batu ba, kawai kwatsam sai ƙawayenta ne suka kira ta suke mata magana akan cewar ana ta yada batu a kanta da Hamisu Breaker, inda ake batun soyayya ta kulle a tsakaninsu. Hamisu Breaker ma har ya tura an tambayar masa ita, inda har ya kai akwatunan aure ma, inda ita 'yar Ali Nuhun ta musanta, ta ce ita bata ma san Hamisu Breaker tsakaninsu akwai wani abu ba, kawai dai ta san shi mawaki ne, shi ma ya santa, ya ce a wajen Ali Nuhu, amma ita babu wani abu da yake tsakaninsu na alakar soyayya, inda ita ma Fatima ta bayyana haka a shafinta na Instagram. To babu shakka dai tunda aka fara yada wannan batu na cewar Hamisu Breaker yana dab da zama siriki a wajen sarki Ali Nuhu na Kannywood, wasu sun ji daɗin wannan al'amari, inda wasu kuma suke ganin cewar ina Hamisu Breaker ba zai taɓa auren wannan ƙaramar yarinyar ba, inda wasu ke bayyana cewar ta yi masa ƙanƙanta domin shekarunta a duniya ba wani yawa ne da shi ba, inda wasu kuma suke jin daɗin wannan al'amarin domin cewar Hamisu Breaker shahararren mawaƙi ne, sannan haka zalika Ali Nuhu baban Fatima shi ma shahararre ne a Kannywood, ko kuma mu ce a Najeriya ma ba inda ba a san shi ba. Hakan zai yi daɗi a ce Hamisu Breaker shahararre ya auri 'yar gidan Ali Nuhu shahararre. Wasu kuwa ba wannan suke gani ba, suna ganin cewar ya zai a ce ita Fatima
ta ce tana son Hamisu Breaker duk da dai waɗanda suka kawo maganganu akan irin wannan ba su da yawa, waɗanda dai suka fita ya murna sun fi yawa akan wannan al'amari da aka ringa yaɗawa, inda daga bisani yanzu gaskiyar magana ta fito cewar babu wata magana ta soyayya a tsakanin Hamisu Breaker da ita Fatima, kamar yadda kuka ji tsakaninta ita ma ta yi magana, shi ma Hamisu Breaker ya yi. To mai sauraron mu, me ra'ayinka dangane da wannan batu? Ku dangwala mana alamar subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun wasu bidiyoyin namu da labaranmu a koyaushe da zarar mun dora za mu sanar da ku.